Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Albishirinku, kun san me nake tafi da shi a yau? Wannan ƙayataccen littafin da kuke matuƙar so kuke ƙauna, wato ra'ayina, wanda Nafsal KZ ta wallafa shi. Za mu ci gaba da kawo muku shi daga nan har zuwa ƙarshen labarin. Kashi na 44. Kada ku manta dai idan wannan ne zuwanku na farko ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tuni wasu daga cikin masu tsaron lafiyarsa suka yi kansa daidai lokacin da ango, amarya da kuma al'amin suka fito duba abin da ke faruwa. Ruwa aka zuba wa Rafiq amma shiru dai haka aka ɗauke shi aka shigar da shi wani ɗaki da ke kusa da wajen. Salma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nufi bodyguards tana faɗin don Allah ku tausaya ku bani yarana. Alamin da ya ƙaraso wajen ya ce, ko da wasa kar ku saki yaran nan, su fita daga hannunku. Kai tsaye ɗakin da aka kai Rafiq ya wuce bayan ya ba wa guards ɗin umarni. Salma aron waya ta yi a hannun ɗaya daga cikin abokan aikinta ta sa nambar Affan duk da ta san baya nan. Ba kuma samun shi za ta yi ba, amma abin mamaki sai ta ji namban ta shiga. A take ta ji rabin damuwarta da ke ciki ya sauya, ya kuma sauka duk da bai ɗaga ba. Affan da ke zaune a gaban Ammi ya ce, Amina, na san ki da tausayi da kuma son taimako. Don Allah, kar ki bar abin da ya faru ya yi tasiri a ranki. Yanda muka faru taimakon nan Ammi, mu ƙarasa mana. Babu wani abu da zai sake faruwa insha Allah, I promise you. Kafin Ammi ta kai ga yin magana ya ga wayarsa na haske domin a silent take. Baƙon namba ya gani, kai tsaye ya ɗaga ba tare da tunanin komai ba. Cikin kuka Salma ke faɗin abubuwan da suke faruwa. Subhanallah, me address ɗin wajen? Faɗa masa ta ya ce, okay ba damuwa gani nan yanzu. Ammi dan Allah ki bani aron mota, wani uzuri ne urgent ya taso min. Idan na dawo zan yi maki bayani. Affan ko huta ba kai ba, har za ka fita, sannan magana ma miki ba mu kammala ba cewar Ammi. Ammi fitar mai mahimmanci ce. Yanzu zan dawo sai mu ci gaba da maganar. Ba dan ran Ammi ya so ba ta ce mukullan duka suna hannun driver. Ficewa Affan yayi yana faɗin Ammi na ki min addu'a. Allah ya tsare ka. Abinda Ammi ta iya furtawa kenan. Duk da Affan ya fita ya taka motar sosai sai dai shortcut yake bi domin kaucewa traffic hold up. Yana shiga layin ya hango wata na tafiya kamar Saudat sai dai ya tabbatar Saudat ba za ta yi wannan shigar ba tunda ita musulma ce. Matsowa gab da ita yayi daidai zubewarta a wajen. Subhanallah, abin da ya faɗa kenan tare da yin parking a gefe. Fitowa ya ƙarasa wajen aiko Saudat ya gani kwanci ta soma. Taimako ya nema, aka sa ta a mota, kai tsaye ya nufi asibiti da ita. Suna zuwa aka amshe ta, aka yi emergency da ita. Bayan sun ba ta taimakon gaggawa, sai aka ba ta gado a amenity kamar yadda Affan ya nema. Zaune yake yana kallon ta, an saka mata oxygen da kuma drip, idanunta har lokacin a rufe suke. Kiran da ya shigo wayansa ne ya tuna masa batun Salma. Yana ɗaga wayan Salma ke sanar da shi cewar sun bar event center, suna Arewa Specialist Hospital. Sanar da ita ya cewa shi ma yana wajen, sanar da shi ɓangaren da take. Faɗa masa ya yi cewar tana reception. Kashe wayar ya yi cikin sauri ya nufi reception ɗin. Tsaye ya ganta tare da wani saurayi da ke tsaye da uniform irin nata. Yana ƙarasawa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Salma ta ce shi ne ya taimaka min na biyo bayansu da lifan ɗinsa. Godiya Affan ya yi masa tare da mai da idanunsa kan Salma. Wayar ta miƙa masa tare da faɗin na gode Faisal, ka koma kar a neme ka, ni ma ina nan tahowa idan komai ya daidaita. Sallama Faisal ya yi masu ya tafi yayin da Affan ya sake mai da kallonsa kan Salma cike da takaicin wannan sabuwar sana'ar da suke. A kujerar reception suka zauna, Salma ta sanar da shi duk abin da ya faru sannan ta faɗa masa ɗakin da suke. Ta ƙara da cewa security ne a wajen ta ko'ina, ba za su bari a kusanci wajen ba. Tashi Affan ya yi tare da faɗin mu je na ga yanda za a yi, dole ne su ba mu yaranmu. Suna zuwa corridor ɗin ɗakin ya ci karo da bodyguards. Hannu ya miƙa masu, suka yi musaba amma suka sake haɗe rai musamman ganin Salma a tare da shi. Hannunsa Affan ya maida tare da faɗin okay, tun da gaisuwar bata samu ba, bari mu abin da ya kawo mu.
Rasawa ya ta tsakaninsu da niyyar wucewa suka riƙe shi. Gani yana neman basu matsala suka ɗaga shi suka jefa shi gefe har sai da ya bugi bango. Cikin sauri Salma ta nufi inda Affan yake tana mai ƙara sautin kukansa. Hakan ya janyo attention ɗin ma'aikatan da kuma Al'amin da ke tsaye a gaban gadon da Rafiq ke kwanci. Please sir, nan waje is restricted area. Ba ma son ana zuwa sannan ba ma son hayaniya. Cewar likitan da ya zo wajen. Kallon likitan Affan ya yi ba tare da ya tanka masa ba sai dai ya yi yunƙurin tashi. Hannu Salma ta miƙa masa domin ta taimaka masa ya tashi. Murmushi ya ce kar ki damu yanzu zan tashi. Al'amin na ƙarasowa ya ce ke ba na ce ki daina bibiyar mu ba ko so kike mu kira police ne. Affan da ya ga zuwan Al'amin ya ce shegen yaro idan ka so ka kira sojoji ba police ba. Juyawa Al'amin ya cike da mamaki ya ce a'a Affan ɗan gidan Aminsa. Rai kan garai? Aka ce mana ba ka gari ka yi tafiya. Tun da ka sa waɗannan ‘yan dabar naku sun karya ni, sai ka taimaka min na tashi kafin ka fara min tambayoyin. Hannu ya miƙa Affan ya tashi sannan Al'amin ya ba wa likitan haƙuri. Kai tsaye Al'amin ya yi wa Affan da Salma jagora har zuwa ɗakin da Rafiq ke kwance. Gaban gadon Affan ya je ya tsaya tare da faɗin. Me ke damunsa? Al'amin ya ce abubuwa da dama bari mu samu nutsuwa sai mu yi magana. Haka suka zauna ɗakin shiru kowa da abin da yake tunani. Baka jin komai sai ƙarar na'urorin da ke tashi. Yana ɗaga waya aka sanar da shi cewar ana neman sa a kotu. An ba shi kwana 3 ya kawo kansa ko a kawo shi. Nan suka sanar da shi adres na kotu sannan suka katse kiran. Nabil da ya ƙaraso gabansa ya ce me kake nema wajenta? Murmushi Mo ya yi, ya kalli Nabiha ya ce gaskiya ƙanin nan naki na da zafin rai kuma idan kika bar shi zai korar miki samari. Aiki na zafin rai ya sa Nabil ya shaƙi wuyan Mo. Nan folis ɗinsa suka yi kansu suna ƙoƙarin ɓamɓare Mo amma zuciyar ta hana Nabil sakinsa. Mai gadi ya je ya sanar da dadi hakan ya sa ya biyo mai gadi zuwa compound. Muhammad Nabil sakar masa wuya, ka ji yaron kirki? Jin maganar dadin Nabiha ya sa ya sake shi da ƙarfi har sai da ya kamar zai faɗi sannan ya samu ya daidaita nutsuwarsa. Cike da zafin rai, Nabil ya fice daga gidan securitinsa na biye da shi. Dadi ya zuba Mo idanu, yana masa kallon sani amma ba zai iya tuna inda ya san shi ba. Dadi ya sa mai gadi ya ɗauko kujera guda 2 ya ajiye masu. Bayan dadi ya umarci Mo ya zauna sannan ya ce ina sauraron ka. Sauke kai ƙasa Mo ya yi tare da tattaro ƙwarin gwiwa domin duk a tunanin shi dadi ya gane shi. Cikin ladabi ya ce, daman wajen Nabiha na zo kuma aurenta nake son yi. Asali ma Nafisa ce ta cuce ni, ita da mahaifiyarta suka cusa min ita. Amma ni tun da farko zuwa na unguwar nan saboda Nabiha na zo. Idan ma Nabiha ba ta son zama da Nafisa, na mata alƙawarin zan sallame ta domin sun cutar da ni sosai. Idan har baka gamsu ba da maganganu ma, na baka damar ka bincika. Shiru dadi ya na ɗan wani lokaci sannan ya ce ban gane ka ba. Kai min bayani daga inda kake. Ni surukin gidan ambasado ne, cewar Mo. Sai lokacin dadi ya gane shi gyara zama ya ce, kar kai gaggawa sakin matarka mu bar wa Allah zaɓinsa. Sallama Mo ya yi wa dadin Nabiha tare da alƙawarin zai dawo nan da wata 1. Allah ya nuna mana lokacin dadi ya faɗa yayin da zuciyar Mo ke cike da farin cikin samun nasara. Tun da Nabil ya rufe kansa a ɗakinsa yau kwana 2 kenan ya ƙi buɗewa sannan ya ƙi ya saurari kowa har mamansa. Mai girma gwamna ya yi tafiya a yau ake sa ran dawowarsa. Ƙarfe 5 rana ya shigo cikin gidansa cikin iyalinsa. Duk wata ganawa da wani appointment an soke na yau ɗin domin yana buƙatar hutu. Ganin ya shafe awa 2 da dawowa bai ga Nabil ba ya tambaya. Mahaifiyar Nabil ta sanar da shi iya abin da ta sani na kulle kansa da ya tsawon kwana 2. Security ɗin Nabil ya saka aka kira domin ya ji daga gare su. Sun sanar mai duk abubuwan da suka faru tun farkon haɗuwarsa da Nabiha zuwa abin da ya faru a ranar da ya kulle kansa da kuma dattakun irin na mahaifin Nabiha. Sosai farin ciki ya bayyana a fuskar mai girma gwamna sannan ya aiki securities ɗin su sanar da mahaifin Nabiha cewar yana gayyatar sa cin abincin dare.
yana so za su tattauna muhimman abubuwa. Da yammaci gwamna ya buga ɗakin Nabil sai dai ya ji muryar babansa sannan ya buɗe. Shiga daga ciki yayi ya zauna a sofa da ke cikin ɗakin. Nabil ma zama yayi kusa da abbansa. Ya sauke kansa ƙasa har lokacin ransa a ɓace yake. Nabil, tun tasowarka nake ƙoƙarin naga wannan halin naka na fushi ya ragu, amma har yanzu ba wani canji sai ma abin da ya ƙaru. Securities ɗinka sun sanar da ni duk abubuwan da ya faru tun farkon haɗuwarku da yarinyar zuwa yanzu. Don haka na yanke hukuncin nema maka aurenta don na fahimci kana tsananin kishi a kanta. Cikin sauri Nabil ya ɗago ya kalli mahaifin nasa tare da faɗin God forbid. Yarinyar da ta ce min mara aikin yi, ina son sai na koya mata respect yanda ko a gaba ba za ta kira wani jobless ba, amma ni na fi ƙarfinta. Ni ɗin ba class ɗinta ba ne. A gaskiya kar ka ja min raini and I will make sure I deal with wannan banzan saurayin nata. Gwamna ya yi murmushi ya dafa Nabil ɗin ya ce, to shikenan an bar maganar, the decision is yours. Tashi ya bar masa ɗakin. Kamar yadda gwamna ya aika wa dadin Nabiha gayyatar dina, dadin ya samu halarta. Bayan kammala dina suka zauna a personal stay room na gwamna. Sake gaisawa suka yi, sannan ya sanar da shi buƙatarsa, bai ɓoye masa komai ba da suka yi tsakaninsa da Nabil. Mai girma gwamna ya sake gyara zama sannan ya ce Nabil yana da karatu har zuwa matakin PhD. Sannan ina sane da duk wani motsi nashi. Ka san yadda tarbiyya ta ɓaci a yanzu. Alhamdulillah babu wani abu na shashanci da yake yi, sai dai irin abokan da yake tare da su ne masu matsala, ba zan raba shi da su ba, sai dai zan yi ƙoƙarin na ga su ma sun nutsu domin ɗa na kowa ne. Dadin Nabiha ya amince, daga nan suka sa ɗaurin aure wata ɗaya domin samun damar bincike da sanar da dangi. Sai dai sun yanke shawarar ba za a yi gayya ba saboda matsala ta tsaro. Ɗaurin aure kawai za a yi, biki an yi shi bayan ta kammala karatunta. A yau ne aka yi zama na biyu a kotu tsakanin Mo da su Nafisa, inda ya gabatar da ƙwararrun takardu tare da sa hannun Nafi akan mallaka mata wasu kadarori nasa da ya yi a matsayin jingina da kuma wasu maƙudan kuɗaɗe da ta ranta a hannunsa. Kotu ta yanke wa Nafisa hukuncin biyan Mo wannan kuɗaɗen cikin watanni 6 tare da saka musu tara akan ɓata masa suna da suka yi. Zaune suka yi shiru a falo, babu abin da ke tashi sai ƙarar AC da kukan yaya Nafi. A jiya zuciya Umma Sadiya ta sauke ta ce, Nafi, wai me kika yi? Duk wannan dukiyar da kika amsa a hannun wancan ɗan iskan namijin naki. Hawayen da ke bin fuskarsa ta goge ta ce, wallahi duk abin da ya sharri ne. Asali ma shi ɗin talaka ne tuɓus. Direban motar kamfani ne. Wannan takardun da kika gani tun a farkon aurenmu yake kawo min, baya bari na karanta sai ya ce in sa hannu kuɗi ya samu shi ne ya saya min kadara. Ya taɓa kai ni wani gida ya ce siya min ya yi, ashe wai gidan budurwarsa ne da ba ta ƙasar. Umma Sadiya ta ce abin da kika yi ba ƙaramin ganganci ba ne. Yaushe mutum zai kawo miki takarda hannu ba tare da kin karanta ba ki saka hannu. Yanzu abin da za a yi, Nazir ka je kai processing ka amso duk wasu shares da muke da su a kamfanoni mu samu mu biya sa. Na tabbata haƙƙinmu ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Ɗaure fuska Nazir ya ce a lokacin da Umma Zainab ta ba ku shawara ni ma na ba da tawa shawara, ai gani kuke yi baƙin ciki muke mata. Yanzu kuma kuke so ni da Aisha dukiyarmu ta salwanta a banza? A gaskiya sai dai a kira 'yan uwan Abbu a zauna a raba gado. Ni kan ba zan ɗauki asara ba. Kuka Umma Sadiya ta sa tare da faɗin yanzu Nazir tun ina raye kake neman ka raba kan 'yan uwanka? Tashi ya tare da watsa wa Nafarara sannan ya ce Umma a wannan batun fa ba zan amince ba da abin da ake nema. Haƙƙin musulunci za a fidda a kuma sauke wa Abba nauyi. Na takasan da kuma naki ina ganin ya isa ku sauke nauyin ƙaddararriyar asarar da dukiyar ta same ku. Sauri Nazir ya fice domin baya son sa'insa ya shiga tsakaninsa da mahaifiyarsa. To fa, ana wata ga wata. Ina fatan ba ku manta labarin tun daga farkonsa ba zuwa yanzu. Ku ci kasancewa da mu ta hanyar yi mana subscribe ta alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabon update da zarar mun ɗaura.